أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يوم الله سبحانه وتعالى ƙara dawo da mu cikin karatunmu wanda muke a cikin wannan littafin mai albarka mai suna kitabul akhdari mai suna su'al wa jawab littafin fiqihu ne wanda aka saba wannan shine darasinmu na uku a cikin ci gaba da karatunmu to yau ma in Allah da zamu ci gaba daga inda muka tsaya cikin su'al na shida yau za mu tashi insha Allah ta'ala su'al na tara yau za mu tashi a cikin su'al na tara malam ce da mu su'al min ayyi shay'in yajibu alaihi hifzu lisanihi daga wani abu ne yake wajaba a gare shi ya kiyaye harshensa jawab wa yajibu alaihi hifzu lisanihi yana wajaba a gare shi ya kiyaye harshensa min alfahsha'i daga alfasha wal munkari da kuma munkari wal kalamin qabihi da kuma yasasshiyar magana wa aimani talaki da kuma sakakkiyar rantsuwa malam sai ce wanti haril muslimi da tsawatar ma musulmi wa ihanatihi da wulakanta shi wa sabbihi da zaginsa wa takhwifihi da tsoratar da shi fi ghairi haqqin shar'iyyin ba tare da wani haƙƙi na shari'a ba malam sai ce su'al an ayyi shay'in yajibu alayhi hifdhu basarihi daga wani abu ne yake wajaba a gare shi ya kiyaye ganinsa jawab amsa wa yajibu alayhi hifdhu basarihi yana wajaba a gare shi ya kiyaye ganinsa anin nazari ila harami daga kallon haramun su'al hal yahillu lahu an yanzura ila muslimi shin yana halatta a gare shi ya kalli mutum musulmi bi nazaratin tu'zihi da kallon da zai cutar da shi jawab amsa wala yahillu lahu an yanzura ila muslimi baya halatta a gare shi ya kalli mutum musulmi bi nazaratin tu'zihi da kallon da zai cutar da shi illa an yakuna fasikan sai dai idan ya kasance mutum fasiki ne fa yajibu hijranuhu to ya wajaba ya kaurace masa to idan muka dawo cikin karatun mu baki daya abinda malam ke kokarin karantar da mu a takeice idan muka ce zamu yi tanhisin wannan darasin a takeice anan malam sai ke cewa shin daga wani abu ne yake wajaba gare shi kiyaye harshen sa sai malam sai ba mu ansa nake cewa yana wajaba a gare shi kiyaye harshen sa daga maganganun banza duk wani maganan da addini bai yarda ma mutum da shi ba na daga zage-zage alfasha maganganun batsa da sauransu duka addini musulunci ya haramta mana yin su wal munkari da kuma abubuwan da addini ya kiyamata addini ya kiyamaci aikata kaza da kaza to duka mutum ya nisance su wal kalamul qabihin da kuma maganganu marasa kyau ko kuma marasa daɗi musulunci ya hana mu ya nisanta mu daga faɗin su wa aymani talaqi da kuma sakakkiyar rantsuwa ko da wani lokaci mutum ta rantsuwa kwasa tarnatsa duk irin waɗannan rantsuwan duka musulunci ya hana mu yin su sai dai idan ya kasance a cikin wani abin da ya zama dole mutum sai ya rantsuwa to shine babu laifi zai iya rantsuwa wanti harin muslimi da kuma tsawatar ma mutum musulmi ko kuma mutum zo ya ɓoye irin wasan da yara suke yi mutum zo wuce suka daka mai tsawa ya tsorata to duka wannan haramun ne wa ihanati da kuma wulakanta musulmi addini musulunci ya hana mu wa sabbihi zagin mutum musulmi ka cika zanka kaza duk irin zage-zagen nan musulunci ya haramta shi wa takhwifihi da kuma tsoratar da shi kamar da na buga misali anan fi ghairi haqqin shar'iyyin ba tare da wani haƙƙi na shari'a ba wannan kenan sai kuma su'al da jawab din na biyu abinda malam ke kokarin sanar da mu anan shine daga wani abu ne ke wajaba ga mutum musulmi ya kiyaye ganin sa jawab wa yajibu alayhi hifdhu basari anin nadari lil harami yana wajaba kire shi ya kiyaye ganin sa daga kallon haram duk wani abin da ya kama haramun kallace na batsa ko kuma hotuna na batsa ko kuma ka ƙure ma matan da ba taka ba ido to duk wannan musulunci ya haramta
ko kuma irin mutanen da suke hawan TikTok suke kallace raye-raye da sauransu, to duk irin wannan musulunci ya haramta mutum ya dinga kallon su, kuma wani abin da musulunci ya haramta, to shine ake kokarin sanar da mu a cikin wannan su'al da jawab na kashi na biyu. Sai kuma kashi na uku, malam sai ce da mu, shin yana halatta gare shi kalli musulmi da kallon da zai cutar da shi? Mutum ne yake tsaye kawai ka kura mai ido kana ta kallon shi har ya tsorata, to irin wannan kallon shin ya halatta? Shine malam sai ce da mu, wala yahillu lahu, baya halatta gare shi ya kalli mutum musulmi da kallon da zai cutar da shi, sai dai idan wannan mutumin ya kasance fasiki, ma'ana wanda zaka kalla, wanda zaka kura mai ido, sai dai idan ya kasance mutum ne fasiki, wato mai lalata tarbiyyar mutane, ko kuma ɓata gari, ko dai shi ɓarawo ne, ko kuma ɗan shaye-shaye, to duk irin wannan su ne fasikai. Ko kuma idan ya kasance misali kafiri ne wanda ya ƙetare gona da iyaka wajen cutar da mutanen musulmai, to wannan babu laifi ka kalle shi da kallo wanda malam ya faɗa mana nan, fa yajibu hijranuhu, kai ko da ma ba ya kalle shi ba, to yana wajaba a gare ka ka ƙaurace masa saboda kada ya gurɓata maka da tarbiyya da sauransu. To jama'a, insha Allah ta'ala nan za mu tsayar da karatunmu na yau, sai a ci gaba da bibiyan mu a hankali domin ci gaba da kawo muku sauran karatuttukan. Da haka za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.